Yallaɓai, abin da na faɗa masa kenan tun lokacin da ya tafi da kuɗin nan ya kashe su. Kuma yallaɓai na faɗa masa ya ci arzikinka, ba don haka ba yallaɓai na mai tabbatar ma da yanzu an kore shi. Karambata. Faɗa masa ina neman sa bane? Sa, na faɗa masa kuma yanzu zaka gan shi in Allah ya yi. Karambata Allah ba mu koyi a gari gani an ce kana son gani na ni mu ka dauki abokan wasan kawai da Nishadantarwa ba mu san ba ku umarni kan ba ranka ya dade wani ni ai ranka ya dade wallahi ban rena ku ba a yana ta mai zanga zanga a gari akan kudin su ta kawo sun kai hakuri yalla bai wallahi kudin nan matsala aka samu sun lalace. Ba wata matsala da aka samu, in zaka fito musu da kuɗin su ka fito musu da kuɗinsu ka faɗi gaskiya kawai. Bazawara kake nema, masu kuɗi suna neman ta, kai ma ka je kana neman ta. Haka ne ranka ya daɗe, domin na kasa kowa a cikin waɗanda suke santa, kuma ta ce ba wanda take so su yi. To ga kana miji ko daga zuwa ta ce tana son ko sai ka rude. Ranka ya daɗe ba cinyewa ta ba, ba a san ranta ta karɓi kuɗin ba. Mutane ne suke bin ta bashi, shine suke zuwa suke tada mata da hankali, shine ta karɓi kuɗin ta biya bashi. Shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya, shaidanin duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya. An kai daɗe? Afo, wa ga mutu shaɗa haka sai ga wa zai aura kai a letiji shi ma dai da zaɓe-zaɓe yake. Zamiyo karambata. Yarinya nan ce bota nake so ya je ta. Ita zai aura. Ya za su yi min haka? Akwai karambata to yau zana baka labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dalaba shiga birni ne ba. A Sima, ba ka muka tsara batun farko. Tunda Alhaji na ya riga ya kai miki kuɗi, kawai ki watsi da shi. Ai babu zancen aure a plan din mu. Ni ma fa tun farko ban niyyar auren sa ba. Amma da ya kawo mana wannan kuɗaɗen, daga nan na fuskanci gara ne. Yadda yake nuna min soyayya idan ka bari na aure shi cikin wata ɗaya zan iya wanko mana fiye da miliyan 100. Ki wanko wa kanki dai. Idan kika aure shi, ai kin ga kin mana ritaya. Can zaki je ki tara kuɗi, mu kuma mu rasa tudun dafawa ko? Wai ku me yasa ba ku yarda da ni bane? Ku bari in aure shi mana, sai ku ga me za ta kasance. Gaskiya ba za mu yadda ba. Baba yana da gaskiya. Kina tafiya za ki watsi da mu. Tunda tare muke dil din nan. Gaskiya ki kyale shi. Iya miliyan 5 din da ya kama sun isa. Ni gaskiya ba su ishe ni ba. Tun da muke harkan nan ban taba ganin wanda yake rawa kai a kaina kamar sa ba. Kun ga yadda yake so na kuwa? Yo a duk wanda ya haɗu da ke haka yake rawar jiki a kanki. Idan kika rabu da shi zaki samu wanda ya fi shi. Ni fa gaskiya sai dai mu raba hanya. Dama me muke nema ba kuɗi ba ne? To wannan Alhaji Tijan shi kadai ya isa ya tara mana kuɗin da zamu kai shekara 10 muna ci. Gaskiya ba mu yadda ba. Ko ki janye magana auren nan ko kuma mu fasa kwai kowa ma ya rasa. Karambata. Ku fasa kwan mana. Waye yake tsoro? Sai me? Zamiyo karambata. Kinga. Baby Ruki. Kyale ta kawai. In ta san wata ba ta san wata ba. Zan nuna mata ni cikakken dan tasha ne. Ba ce min ba. Tanimu, rigimar ka ta yi yawa. Babbar matsala ta da kai Tanimu. Ka cika rigima. Wallahi ka cika rigima. Yanzu tsawon shekara 5 da na yi a police station ɗin nan. Tsabar rigima irin taka sai da kai aure sau 7 a shekara 5 da na yi a kan ido. A ƙarshen rigimarka ka je ka kwaso wata bakar 'yar kwalta 'yar duniya ta wawushe ma kuɗi. Wannan wani irin lamari ne? Wannan yarinya ta cuce kuma ba zan bar ta haka ba. 'Yan sanda zan ɗiba in zuba su a mota mu tafi da mota mu je mu kawo mota da uban nan na ta tsohon macucin dan ya zo na so na kulle su asal na garkame su dan ya so sai sun biya ni kuɗi na. Wannan ba mafita bane. Abin da ya sa na ce maka ba mafita bane, kaga wanda za ta auren nan
mutumin ka ne fa na hannun dama ka ne. Alhaji TJ nan kuma kai ka san mutumin ka ne, gara ku sasanta abin da ka kashe mata ya dauka ya baka. Shi ma ba zan bari ta aure sa ba, saboda ba dan Allah za ta aure shi ba, cutarsa za su, inda su macuta ne azzalimin mugaye. Wannan kuma shi ta shafa, kai mai ruwanka. Ko miliyan 100 nawa za ta cuce shi, wannan shi ta shafa. Ba abin da ya sha maka kai. Wannan yarinya ta cuce ni, kuma ba zan kyale ta ba. Ta yi maka mai sauki ma, tunda bata sa ka je ka sai da gidan gadon ku ba. Ka gode Allah, tunda 600 fa ta cuce. No 600 take. Wayanda take cuta miliyoyi ba. Sai ka gode wa Allah. Duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya. Kawata? Ni fa kin ganin nake ganin zamu ajiye DJ da shi da kayan kidan shi sannan mu ci gaba da raba shewa. To yanzu idan Hajja idan aka kawo DJ nan mu a ina zamu zauna da kawayen mu. Kash. Ke ma banda abinki kun riga fa kun zama yan gida a gidan nan. Duk inda kuke so ku zauna mana. Za mu sha rawa, mu sha casu a girgije. Za mu yi karambata. Wato malam magaji Ya alhajin Allah. yanzu kaga daga waccan kusurwa Wannan abin da ya kai wancan zirin waɗancan kyale-kyale dole za a samu wani labule wanda zai ja hankalin masu kawo da 'yan fitilu. masu kawo baki Da 'yan fitilu. 'yan fitilu za a samu masu irin alkasa nan daga waccan gabar sai su hasko kar. Ka san fa mu alhaji farin cikin mu shine na. Farin cikin ka shine na. Wannan gaskiya ne. Me za ka farin ciki? Na gama gane cewa duk abin da nake so a duniya shi kake kauna. Kuma insha Allah ni dai da naga bacin ranka. Wannan mota ta kade ni. Wannan gaskiya ne. Na da gane wannan tsari. Alhaji wai duk wannan gyare-gyaren saboda birthday dina ake shirin yin shi? A'a yanzu ke ban da rashin kwakwalwa irin taki wai ke magana birthday shine magana ce muke yi ta amarya da zan auro na kawo ta gidan nan dan huce wa kaina haushi Aure samu saiti aure alhaji zai dauko sabuwar amarya tsaleliyar amarya fara kyakkyawa mai hanci dodar da samu Allah tsare ka alhaji aura dan na huce Aure fa kace wani irin aure? yanzu ke Haba Alhaji, amma dai wasa kake kawata ko? Kada kake mata kirari kullun daga ita ba ƙari? kaji wata yar kore yanzu ke yar kore kin ga nayi kama da wanda zan mata wasa yar kore kin ga zubin alhaji yayi zubi da wanda zai yi wasa Allah banda ma kana kusa da sai mu buge ta wallahi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma gaskiya Alhaji baka mana adalci ba. karki zaji magaji karki zaji magaji wallahi karki zaji ne wakilin amarya wallahi To yanzu Alhaji nan da wata nawa za a yi bikin? wa yake magana da wata ai auren na mai tabbatar miki yau din nan zuwa gobe za a yi auren nan saura yan awanni yayi yan awanni gobe yanzu alhaji gidan nan ya dauke da turare dam makil da amare mun riga mun hada komai wannan gaskiya ne magaji Ka da Allah baka da hankali ne? Baka san halin da take ciki bane sai kana ta wani zakalkallewa so kake tanki jiki ta fadi? ya haji wannan fa bakin ciki ne fa ni har sun tsorata ni matar mutum ta rinka yi masa bakin ciki hasada ce take mun Alhaji wallahi azim baka isa ka tona min asiri ba. Maza ka gaggauta janye maganan auren nan. idan an yi auren me zaki me kika isa ki Yakin duniya shi za a yi a cikin gidanka. Idan har ka dauko yarinyar nan ka kawo ta cikin gida to gidanka ya zama kaman wajen yaki. yakin duniya kin dade biki yakin duniya ba ina yakin duniya ne na farkon ma da aka yi basu ji da dadi ba Hitler fa alhajin Allah Hitler fa da jan gindi ifada ku da diki naji wannan an gaya masa sojojin Najeriya wasa ne ai batu bake biki san sabgar aure ba Haka kace? To mu zuba mu gani. aure da amarya ita ce za ta zo ta saita gidan nan wannan gaskiya na gaya miki yar kore yar kore sai zabge ki da mali lallaba wallahi ki ci kaji a banza ki lallaba ki ririta ki ci kaji a banza saboda alhaji kajin nan guda 500 da aka ce za a kawo sai ya musu takarda wancan freezer din wancan babban fridge din ka take shi da kaji sai ka kinkime ka kai shi waje saboda malaji wannan da kalata ta da ka hada mu wacce wannan kawar hajja yar kore Alƙalin duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya. Hajiya, gaskiya ya kamata mu je asibiti. Dan naga wannan maganar da Alhaji ya zo miki da shi ba karamin gigita ke ba. Wallahi ina miki ni fa gaba ɗaya ko na je asibitin nan ba abin da za su iya mu saboda wannan ciwon na ba na asibiti bane. To na ina ne? Madalla. Kin yi tambaya gangariya. Wannan ciwon nata ba na asibiti ba.
wannan ciwon na hajiya mai maganinsa mutum ɗaya ne kwal a duniya, malam alabuɗa. Dalla kai kuma mai shigo da kai munafiki annamimi. Haba ke kuwa, ke fa ba kwace a gidan nan fa ba a nan gidan kike ba. Tsakanina da hajiya buki sani ba, wannan ki bar wa Allah sanin. Sai da kai gama mata tijara? Zaka zo kana mana daɗin baki a gaban Alhaji, dalla yawan mutane shiru. Na fahimci ke din nan ba za ki gane ba. Shi wannan babatin da kika ga ina yi a gaban Alhaji gyaran miya sunansa. Haka kurin duk ran dare yayi wani daɗi ai ba kamar me shi ba. To in ma kina tunanin wannan abin da kika ga nayi ne kike so ki shigar da wani abu ciki to ba gata kika yi mata ba. Alhaji na kora ta daga gidan nan kan ta samu wanda zai ci gaba da rike mata sirrin ta irina. Billahi da zai ta karaɗe gare. Ka ga magaji. Dan Allah dan Annabi maganar da Alhaji zai faɗa min da gaske yake yi ko kuma dai kawai ya gaya min ne dan ya tsorata ni. Abin da bai kawo ni kenan. Magana ta gaskiya guda ɗaya kwal mai maganin matsalar nan malam alabuda ki je gurin ki gurbana a bashi haƙuri saboda duk duniya fa ba wanda Alhaji yake jin magana sakamakon malam alabuda idan kika je kika same shi ko da maganar gaskiya ce malam alabuda zai iya mai da ita wasa amma muka tsaya kallon ruwa sai kwado ya zo yi mana kafa. Kana ganin muka ba hanyar malam alabuda matsalar mu za ta zo ƙarshe? Malam alabuda one way straight way one hand ita kadai za a bi I succeed. Kisan ya zama da ke na ɗanɗa da turanci. Kin ga ƙawata tashi zaki yanzu ki raka ni wajen malam alabu nan mu je mu same shi mu yi magana da shi. Ai yanzu kuwa tashi ma mu tafi dan babu wasa a cikin wannan lamarin. Dalla tsohon munafiki kai mana shiru kai kuma me wasa bakin ka cikin wannan kisa. Ni ka sani a cikin wannan magana.